ina zaka ina su da aljihun su da ya muna cikin harkoki kai ma aboki na ta harkokin abokin mu kuma zarta ba da yawa aboki na tafiya da riga ya ne wani muhimmin abin da shi ne san shi ne aljihun domin gaskiya ka san ɗan shi ma na Nijar ina so ne in tuna masu kabo shi ne kan aljihun a kan kayan ma aboki ba ka da kai nama na bishiyar ga mu ga dodo ga sado ga suwa ne haka to ba a ne da su nama ga dawo ba da sani ba ina da can zan ji kamar zan da wani garba soja na san da labarin garba soja garba soja tun ne zaka zuwa wani shi ka tuna ma hankali ka kwanta ka tuna ma biyan zaka zo bakin su shi tun bakin su ma'aikata za su tafi biyan a sauke kamar kan sauki mai kyau ka gani ka yi service a kan musu lokacin da kake da bukata gani babu wasa da ke so nuni za ka shiga cikin fara da cikin fara da lallai haka nan ne ita kai na ina shi ɗin labarin garba sojan na dan na shi an cinkaf ɗin tabbatar idan kana buƙatar ka ci nama wanda ke gamsar da kai wanda za ka samu kulawa ta musamman da ma'aikata kuma da shi gargari gida sai wajen garba sojan to wani karama wani sabon labarin da sun yi shi garba soja da kake ji ana labarin mutum da jarumi wanda ya tsaya da cikin idan ka ji rasu da shi za ka gaskata da wannan magana ko gaskiya ce idan ba sani ba za ka je bira da hanku bakin gara kan garba gara a kora sauran garba soja za a tarbe ka da kyakkyawan nufi ka gane za ka samu masauki na kwarai ka kuma da sun iya gaji na mabiyan yadda da ba ku lallai haka nan ne to wannan tafiya sai za ka shi wata garba zuwa ne ne a ni ban taɓa zuwa ba Aha. amma dai shi garba soja ina jin labarai to kaga wanga to da shi ba ne wani yanzu ka shi a zai zo zai musu da shara ma zaka ji kawai zai larabci Allah na wa a to gaskiya ba isa ba ka barka ba ni yanzu kudin mota ina da shekara bakwai zan samu rancen kayan kuɗi ba ka da matsala dai garba soja ne da kuma da Allah ba ka da matsala dai garba soja ne ba ka da matsala wani abu amma na san in ma mun ciwo namu zai iya biya mana kudin mota subhanallah garba soja yana da zuciya ta mazaje sai dai da baktunan Allah kai ka laya za ka sha mutu na tun da kuɗin ka ba su da cika ba ƙano ni zan tafi amma zama ka ga san yarba wanda da ka zo babu tantama amma da niza ni da kai tare da kai zan tafiya ni ina da kuɗi na sun cika cin a kai ba za a baka labari ba za mu je tare tun da kai baka da za mu baka adres idan ka ji tamarasar bakin birai anku da kaji birai anku da kaji garo gada ga gabas da kwarta restaurant da makarar sojin zan baka yi maro ka kira gwamnatar da action lambar shi 06 74 82 14 76 ita ce lambar garba soja idan ka kira za a karɓa maka zai doka da na kira tabbas babu wasa a garba soja